أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake zuwa wannan shafi mai grassroot kenan. Shafi ne wanda muke koyar da abin da ya shafi yaren larabci, musamman ma abin da ya shafi tushen yaren kenan. Mun faro daga huruful hija'iyya, muka fara daga alifun har zuwa ya'un, yadda ake karanta su, yadda ake furta su. Sannan muka zo cikin wasu darussanmu da muka yi, muka nuna yadda suke zuwa a farko, tsakiya da kuma ƙarshen kalma. Bayan haka muka ci gaba da ma'ana wato gabatar da darasi da za mu yi a kan wasula kenan. Muka yi bayani a kan abin da muke da buƙata yayin da muka zo za mu yi karatu a kan wasula, ma'ana karanta baƙi kenan. Muka ce farkon sautin haruffa su ne abin da za mu buƙata. Insha Allah a wannan darasi namu za mu fara abin da ya shafi wasula kenan. Sai dai kada a manta idan mutum bai yi subscribing ba, ya yi subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin ya samu dama a sanar da shi duk lokacin da muka ɗaura sabon darasi. Sannan idan mutum bai bibiyi sauran darussan ba, ya yi ƙoƙari ya bi su, duka akwai a cikin my grassroot ɗin, wannan channel ɗin duka akwai videos ɗin, ya samu ya bi su. Abin da bai gane ba akwai comment section, zai iya tambaya a wannan sashi ɗin. Sannan a yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, ma'ana mutane suna jin daɗinsa kuma yana amfanar da su. Insha Allah darasinmu na yau kenan, za mu fara da abin da ya shafi ma'ana fataha kenan. Cikin wasula da za mu yi akwai fataha, za mu fara da ma'ana fataha kenan. Bismillah. To kamar yadda ake gani gashi nan, wannan shine fataha, ma'ana abin nufi wannan layi da muka ja ɗin yana nufin rubutu kenan. Duk wani harafi da muka rubuta shi, idan za mu masa fataha to a sama ake yi masa. Duk wani harafi da muka yi in za mu masa fataha, ma'ana a sama za a masa. Wannan ma'ana shine fataha. Wannan shine abin da za mu yi a yau kenan. Sai dai ɗan bayani da za mu yi a kan ma'ana fataha. An samo asalin kalma ɗin ma'ana daga buɗewa kenan. Abin nufi in ba a manta ba muka ce ma'ana abin da za mu buƙata shine muka ce farkon sauti kenan. Sautin farkon sunan harafi shine abin da za mu yi amfani da shi. To abin da muke za mu lura a nan shine, idan muka ɗauki sautin da muka ce shine za mu buƙata, idan muka masa fataha ma'ana sai mu buɗe wannan sauti ɗin kenan. Shine abin da ake buƙata a wajen karanta fataha kenan. Ma'ana kaman idan muka ɗauki sinun, tunda mun ce farkon sinun ɗin, wannan ɗin shine za mu yi amfani da shi kenan. Idan muka masa fataha sai mu buɗe wannan ɗin sai ya zama sa, sai mu buɗe baki da wannan sauti ɗin kenan. Sannan in kaman mutane za a lura, akwai abin da ake kiran a cikin wasula na Hausa akwai abin da ake ce musu wangamammu, ma'ana wanda za a wangame kenan. To shine wanda za a buɗe baki da wannan sauti ɗin shine fataha, ma'ana a taƙaice a yaren larabci kenan. Shine misali kaman sinun, wannan sauti na farko ɗin sai a wangame baki da shi, ma'ana sai a buɗe shi, shine ma'ana fataha, sai ya zama sa, shine. Sannan in kaman irin su ra'un, tunda mun ce wannan ɗin farko, sautin farko ma'ana na ɗin nan shine za a wangame baki, ma'ana a buɗe shi, sautin za a buɗe sai ya zama ra. Haka irin su zayun kenan, idan muka buɗe shi, ma'ana muka buɗe sautin, ma'ana muka masa fataha sai ya zama za. To a taƙaice dai wannan shine abin da ya shafi fataha. Za mu ɗauki wasu misalai za mu rubuta kuma mu karanta insha Allah.
To kaman misali ga ma'ana wannan harafin ba'un ne, amma muka ce abin da za mu yi amfani da shi shine ma'ana wannan b na farkon sunan, na farkon sautin sunan nasa, wannan b ɗin shi ne za mu yi amfani da shi. Sannan idan za mu masa fataha, a sama ne za mu masa haka, wannan shi ne fataha. In kuma za mu karanta shi, sai mu buɗe wannan sauti ɗin sai ya zama ba, shi ne ba'un bil fataha, ma'ana ba'un da fataha kenan. A larabci in an ce ba'un bil fataha, ana nufin ba'un da fataha kenan, shi ne ba. Da muka ɗauki misali kaman wannan harafi na jimun kenan, idan za mu masa fataha shi ma sai mu masa haka. Wannan shi ne jimun bil fataha kenan, wannan sauti na j ɗin za mu buɗe shi, za mu wangame baki, ma'ana sai ya zama wangamamme, ma'ana sai ya zama ja, sai ya zama fataha, ma'ana an buɗe sauti na j ɗin sai ya zama ja. Wannan shi ne jimun bil fataha, ma'ana ja. Irin su idan muka ɗauki wani harafi kuma kaman irin su kaman irin wannan harafi, ma'ana mimun kenan, harafi na mimun. Idan za mu masa fataha sai mu ce to, sai mu sa masa fataha a nan, wannan shi ne mimun bil fataha. Shi ma idan za mu buɗe shi, ma'ana za mu buɗe wannan sauti na ɗin, wannan sauti na mimun, farkon sauti ɗin idan za mu buɗe shi sai ya zama ma, ma'ana mun wangame baki da wannan sauti ɗin sai ya zama ma, sai ya zama ma. Sannan irin in za mu ɗauki wani misali, irin wannan harafi, ma'ana wannan harafi shi ne harafi na ya'un kenan. Ya, in ba a manta ba a karatunmu na baya muka ce abin da za mu buƙata a karatu darasi na wasula muka ce wannan sauti na yi, sauti farkon sautin sunan harafin, ma'ana yi ɗin nan na ya'un, yi ɗin za mu yi amfani da shi. Idan muka ce ya'un ma'ana bil fataha kenan, sai ya zama mun buɗe, shi ne ma'ana fataha ɗin, mun buɗe sautin ya'un ɗin, ma'ana mun buɗe shi sai mu wangame baki da shi sai ya zama ya, ya'un bil fataha sai ya zama ya. Wannan shi ne. Sannan bari mu ƙara, duk da na ga karatun yana tsayi, amma bari mu ƙara ma'ana misali guda ɗaya. Yanzu misali kaman harafi na wannan harafi na dalun kenan, wannan harafi na dalun idan za mu masa fataha shi ma sai mu masa fataha hakan nan, wannan bil fataha kenan, dalun bil fataha shi ma sai mu buɗe sautin wannan d ɗin sai mu buɗe sautin, ma'ana bil fataha sai mu wangame baki da wannan sauti sai ya zama dalun bil fataha, sai ya zama da, sai ya zama da. To wannan dai a taƙaice wannan shi ne. Sannan za mu taƙaita haka saboda kar mu tsawaita abun, muna so mutane su gane. Idan mutum bai gane ba zai yi tambaya a comment section. Kada a manta mutum ya yi liking, wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke. Idan mutum bai subscribing ba ya taimaka ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa, wannan zai ba shi dama sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi karatun kamar yadda ya dace. Bissalam.